haka mara bai zuwa shirin haduwa da taurari. Tauraron mu na yau shine sanannen mai bada umarnin fim irin su abokin shedan masambada, tawayen zub da jini, mashayin jini, ja baya katanga za ta faɗi, banga gadon kwanciya ba da sauran fina-finan zub da jini. Yau dai ga mu ga Naraya na Raju, yallaɓai Naraya na barka da zuwa. Dangane da abin da zamu tattauna, Shaji Kailas yana yawan zuwa wajen shakatawa na Kumarakum, Manjo Ravi kuma yana yawan zuwa Chennai. Kaifa? Magarkamar Kannur. Me? Kwarai, da tantirai nake tarawa wajen samu labarai. Me ba da umarni baya ta'ammali da marubuta sai tantirai? Marubuta kintace za su yi, tantirai kuma kai tsaye sun san abu. Da gaske ne kana da wata alaka ta daban da jarumai mata na fina-finan ka? Haka ne? Yayin da muka fahimci juna a bayan fage, to ba hakan ne zai bada dama mu fahimci juna a cikin fagen aikin da zamu aiwatar. Yallaɓai ana cewa mai bada umarni shine matukin jirgin shiri. Wannan zancen iska ne. A tawa mahangar mai bada umarni ya fi karfin direba. Shi jagora ne kuma shi sarki ne kuma shine gwamnan aiki. So daga nan fa? Barawo. Kamar ya? Da kwarewar fasaharsa yana samun tasiri akan masu kallon ayyukansa. Haka zalika akan aljihuna. Wannan amsa ta ka tayi. A sabon fim ɗinka da kai kwanan nan mai suna Suka Ruka. Tantirin cikin fim ɗin yayi shige da zararre Robert, haka ne? Kwarai. Amma kuma abin da ka nuna dangane da shi a cikin fim ɗin- Zahiriya. Ko ana ku ganin zararre Robert jan wuya ne uban dama. Kun san ni me bincike na ya nuna? Shi karshen ta sono ne kuma hamago. Dan kuri, falfala, da keki, kuma gabo. A zahirin gaskiya aikinsa bai wuce zama dan koren manyan ubannin daba ba. Kamar yadda jakuna ma kan samu dama su yi nishadi, to shi ma wannan hamagon sai ya samu dace ya zama uban dama. Amma baka sami kiran wayar barazana daga gare shi ba? Da kai wata rana da ya kira ni a waya, ya ce zai ban miliyan 40 karin mata shi. Shi ne na ce masa irin wannan magana ne musalam gopal marma ba ni ba. Da yana zana ya kashe wayar. Yallaɓai shirin ka na gaba. Aljannar shashasha na biyu. To amma kashi na ɗaya ma ya asara Shi a yasa za mu yi na biyan. To in shi ma ka yi asara fa. Sai mu yi na uku. Wato dai 'yan kallo sai an ɗau fansa a kansu. To, Raya na Raju kenan. A cikin Kai, wannan shiri na mun sa gaban wando ɗaya da kai.